alhamdulillah ajil jaba'il wal jinn jaljaba ishin su ya bazani ga sauran turarin naku Alhaji Ahmad na'am yawa inna amalu idza aradtum an yaqul lahu kun fayakun masha Allah alhamdulillah masha Allah ko da kyau masha Allah masha Allah ga dukiya ta kamala Allahu akbar wallahi mala ita ce ga dukiya Allah subhanahu Allahu akbar Allahu akbar ya ba mu dama Allahu akbar ka da kyau ka gani Allahu akbar ka diba da kyau Allahu akbar to alhamdulillah Allahu akbar alhamdulillah Allahu akbar mala masha Allah ku shigo ku dauki dukiyar ku masha Allah masha Allah to alhamdulillah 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 shukran billah alhamdulillah alhamdulillah ga tasarrafin kuɗi wanda kwata-kwata ka daɗe ina ga kai minti 15 insha Allah muna tunanin cewar in dai kai yadda muka ce kai din nan in Allah yarda ina roƙon Allah duk wani masoyin Annabi Muhammadu Allah ya hada shi da wannan sirrin duk wani masoyin manzon Allah wanda yake son manzon Allah ko da daidan kwallin zarra ne Allah ka sara shi da wannan sirrin kuma kai sharing ka amfa Allahu Muhammadur Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam dan uwa ka kaji wannan abun da baiwan Allah ya ce yace gaskiya wallahi wannan sabulun naku yana yi sosai da sosai ina neman ku ma zan kara bana samun ku kai wannan sabulun fa ba na wasa bane billahi lazi in dai abun da ya danganci kuɗi kake so a nan gidan duniya kana so ne Allah ya bude maka hanyoyin samun kuɗi na fatahi da jalabi da fatan kowa ya san wannan ina ga dai kowa ya san wannan menene ruwa ne to wani sirri zan bayar duk gandanka duk lalacinka za ka yi aikata wannan sirrin kuma wallahi lazimin ka rike wannan sirrin ya ishe ka duk wani abun da kake nema a nan gidan duniya in kuɗi ne Allah zai baka in dafa'i ne Allah zai baka jalabi za ka samu to me ya rage a gidan duniya ka samu dafa'i ka samu jalabi ai kawai sai ka tai wa annabi salati ai sharing a amfanar da al'umma annabi Muhammadu na duk duniya baki daya a buga lakin ayyofe yan halitta salati a comment sirri ne na samun fatahi da jalabi kuma na dafa'i kuma mai sauki ne kowa zai yi aikatawa ruwa za ka samu kamar wanda na dauko ka juye shi a kofi za ka tofa alam na shara kafa 69 alam na shara kafa 69 alƙariyatu kafa 92 fatiya kafa 99 dan uwa zaka tofa assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh lallai hajiya rakiya lallai hakurin ki kar ya kai karshe bi iznillahi ta'ala gashi nan mun kammala lallai gashi nan mun kammala insha Allah ta'ala sai ki turo min da kwantu kamar yadda muka yi alƙawari da ke ya sai a tura miki da sabon ki insha Allah dama alhamdulillah lalle ke ganshi ba lalle gashi nan insha Allah ta'ala kamar yadda kika bukata haka ne aka abin nan insha Allah ta'ala bisa ga amana la ilaha illallah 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 la ilaha illallah